Assalamu alaikum jama'a muna masu farin ciki gabatar muku da sabon shagon mu Nigeria Limited. Am Mushaffa Guys Nigeria Limited ne muke sayar da kayan kamfanin Covenant Food. Muna da beans flour. Wato likakken garin wake. Babu ruwanki da sirke ko marasa. Ruwan dimi kawai zaki zuba uwar gida domin yin alala. Kokoso hallo kuma muna da chips potatoes. Ga kuma star biting. Sannan muna da chips plantain. Ga kuma likakken garin tattasai. Pepe foda. Muna da focus crunch. Ga kuma booster. Sinadarin da yake sa kuzari sannan kuma yana maganin sanyi. Ga dandanan dadi a baka. Mushaffa Guys Nigeria Limited ba iya nan muka tsaya ba. Mun tanadar muku da ingantaccen ruwan sha tsabtatacce. Bisleri table water. Ina masu taron biki? Ko birthday? Ko suna? Ko kuma walima? Muna da kayan sanyi katan katan da. Nau'i na lemuka iri iri kala kala daban-daban. Duk a Mushaffa Guys Nigeria Limited. Shagon mu yana nan number B01B mai karamin plaza dake kan titin Niger Street. Daura da tashar Mallam Kadu. Ko ku tuntubi manajin director mu Alhaji Mushaffa Awaisu. Ta lambobin wayar sa kamar haka. 0800 89 69 88. Ko kuma 0800 34 5 82 85. Mushaffa Guys Nigeria Limited. Jama'a ku zo ku sai tips a gare mu don